Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da sifjere da jaryan a tabbatar ko subhanahu wa ta'ala si koyo kan da bene taka na ganda taka koyo kan da adam mai taka an bayran da haikati bai irko no ga bai haikan te ka bisa da haikan gogate da haikan manti lati matana ga ciya da sujin da hallasai dumante kasin na me asin da hirri am tabbatar diyo ga diyo kan ba diyo kudu diyo kirkwai na samba soji ta kare kul marganta ce sojo da hallasa ma tabbata wundo bore ga da sahabai ga da bore kan na sahabai ce banda ganin da bore yan diyan kalkayin do irka tiyir su bananta tarifai wandunka sigira zongo waran kicin dukuwanta Usman bin Affan radiyallahu anhu akissa gorei yagganta tabbatirdi nan kan Usman bin Affan radiyallahu anhu an wangare dum mo katare haraka so nan kifo gallu dun kai din feri zamayanti ya dum mono kazalika albarakati bima na sahabai din dirora boren kayen tuningi alkawla ibon katuru man ce da farsa ce yeki goran dingi alkawla je ne ibon daga lufoyin kan man feri da ngirma ne barbarai labai katun mana ifiki la abu feri ngo da kastantaniya ya da mono kadalika da andulus kan ti spanya labai feri ngai halaka so sahabai ko kai wadin zamiyanti hijirajiri waran kicin da gantara matkan alfai ga finlanda alwato no Uthman bin Affan radiyallahu anhu ana annabi alaihi salatu wassalam jingara yulwandi yadi mono an kiniro tajandi na kin kiniro te hino tondi kadanta yadi mono kadalika nda bonjere mo ni te tondi ni siminti goyoni kakati mana Uthman bin Affan radiyallahu anhu awon kilafara idi yulwandi yadi mono kadalika ni bena da matkan ba harikan asfurgu Uthman bin Affan radiyallahu anhu siganji aka kasabanda goygono kan Umar bin Khattab sigiri katun wangay fi mana galle feri yangai yadin mono kazalika dala bai kayan goga alkawli feri zamir bai kan shirkance yahudai da nasarai isin da alkawli bayin alkawli iga alkawlo tunandi bumbai no gice kima alkawli dingai wat kan dan ba koran iga amma wat kulkan idi jando mor kayrfo igitun ngi alkawli bo zama adbai jando kay sin da alkawli matkil ko subhanahu wa ta'ala ci da wadin sai wongo go te wongo moydu ma hinka cindo kan tuningi alkawle boy ige ko ki gorandi ko ni da mo de kayan iman alkawle di de wongo mon to iga bore ni kulu i wongo ndey zamir ko subhanahu wa ta'ala alkawle no kadi ci man ko iga imtangam da bor ku kan bon sanga ka addina ga kal boram ye ka addina ga wal bin boram jangal ka kano kan bara kan banda kan bi bora go mana duk kuranti wore mirgana irsi jirsu bananta tarifai wandunka sijir karrar gadi annabi mai kise tazalai tarifai yari mono kazalika irgidi borsu banantai alburci maki mai wangarai sahabai arku sai dan kai yari mono kazalika gallu bore da kayu bore kai na annabu ga mana annabu ga kasnai ikadi ma addinasi irko subhanahu wa ta'ala ni batu irko in mai cinin labo banda wi gifilun dunya kisin ba allahara ikise tazalai tarifai yadin mono kazalika idiro wala riga diada mai jasantai kai garu ko addina ci in sahabai dorandi na annabo dorandi izijini di banda cindo koy mani sallama cindo mo konda labari ikise itazana tarifi wa kan wanda tarifi sijir kai ga tonandi ay al-hasan abubakar ay ko subhanahu wa ta'ala wali burkulkan ne ga sijira soliyan da siyarra irko mir margum nura irko mir margu jannatul firdausi hijira jiri waran zantara alwato Usman wangari fo katare kasine Sa'id bin al-Asi akwai kitab rastan labo wangu matka imam al-Waqidi wa kadhalika ma aba ma'shar nganda alfa kasine al-Madain wali igati landa tabbat boren no kayan yinka tangamte da sahabai ikwai ka alkawaldi da wangare wadin madi yake tungi alkawlo dum mon ko ni gallu beer no kay mana tawstan lawo alwato ki tungi alkawlo dum bon ngati son kay
in wangari woni tunani kan timana Sa'id bin al-Asi afattan dinga bandu wangari kan ga hansa kababu mu agowon kundawa ne ra Hassan da Husaini annabi alaihi salatu wassalam wa hamai wa kadhalika da Abdullah tacha da Huzaifa bin Yamani da jama bo kutun sahaba ran ki dirkidira kali ko tabar sallallahu bu feri da labodin windan ta gallu kulkan gono kindo imandi al-islamai wangai ya da mu na cinde mo ije tabbat ila alkawal diga son kay subek kal leen kul feri wa katu ningal alkawal wayin goran ningal alkawal wayin takan ningal alkawal nan kan alkawal zena iga goran ni borabon di kitangam kali ko kutu mana jarjana iga alwato ki ko kutu bor wadi nga ate wongo mo sande halmaci musu nan kan wongo ko kisandi kaso nan kan sahabe bonu kumbur kuma jingaro ki te wongura annabi alaihi salatu wassalam alwat kulkan ifru wongo sandala igonni jingar fo kanti ke yite kasi ni mana salatul khawf mur kuma jingaro jingar il fono kan boregi jingar gi gaddi yawo no jingaro ni mateda alwato kin jingaro ne te kaban wadin banda in ko subhanahu wa ta'ala li zamandi na kai zama mana chapare bon ye ko ngal lodin feri tabbat ngemo ni gorandi alcool zena bon ye ko kunuku galludun ko foga koy ni dongo ki ko to galludun ko dinga Sa'id bin al-Asi an wongo kul zaman galludun ka mana fattanta an wasika tare kisan mana galludun ko a wani jin funado ye tabbat nge gaba in fatta kinge musab kisne tinge di cergami am ste wongo zaman nge sibange mbol follo wi kwaro dara kwara dum bore yi iwanji kala ko kite wongo tabbat ilko subhanahu wa ta'ala al sahaba zamandi akwai kato na kan in galwa da feri yari mun kazalika in jangal da kibon wala akwai kite mana hijira jirwaran zantara tabbat amma jarjane ni kan yayi ni galdun ko da feri ni goran ni jangal wadin mo ngemo yekko kutun ga alkol wadin mon matkan ne ko jini insha Allah ko kubanda wongaro kon ko gi wongu alwato kan akwai ki galwa da feri ko ne ke ka alkol zai na da kibon jangal ki da kibon kai da kilabu kul marganta bon hay kan ko tumana dinar zambar zangu alfofo wanda ke dinar zambar zangu hinka afon da dinar zambar zangu hinza amma i wanji tabbat idan ne jangal wadin no wannan a sai sabo kan nan ini wangu amma wangu ne akwai kisai mana jini alwato kan in wangar fo katarai akwai kuban nubur wadiyan halaka son hijrajir waran zantara Usman bin Affan radiyallahu anhu mana wakilo kan gono dun kufula abubun wakil tare kan mana al-Walid bin Uqba Usman bin Affan al-Zumandi wakil tara din bon katin mana garu ya har kan garu haikas kan nabi ne kan ko garu kan al-Walid bin Uqba ana harce kan manhagu har kan ato mana canfe nan kan kal Usman bin Affan radiyallahu anhu an kenu din Makka Madina ingati ha al-Walid bin Uqba an bore jingaran da al-Fajr rakat haji al-Fajr an bore jingaran da kafofu karkata ci burunga alwato ka salam ke yake zakka bore gun koy ni ane bore ce wala mutu tonara ce no ha borfo katin jamara ane tabbat zaga yer go sikin misa ga amma hun kun misa bangar ce tare kware tabbat to ne wo hun kuna bangari ya irbayni ya borkan dumno hayate ko songu halate canda alwato din bore yanko ki kirri ko wasika tare kisan ba Uthman bin Affan ce kene nge wakilo kan nge telo nge jinfuna amiro tabbat borno kan agoga bajahan asintin kufra alhali yarra binyi sintin kufrati alwato kan shede kul timmi kan goy woni wa goy Uthman bin Affan radiyallahu anhu ani al-Walid bin Uqbati am kan godo nod Madina alwato ka to nod ikirri kan lalle goy no kan akwai kante son kai Uthman bin Affan ayamar ima haddi kendi katum mana barzaki warakar barkan bajahan barzumi wa hakku an wangaro dan am go wadin teknik mana Sa'id bin al-Asi an temu Uthman bin Affan awana mana wan fadara Usman go gonni go woni goy wadin banda Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anima jin funtarai
fuladin kaga yadin mono kadhalika da gale kan gobora je saga ani mi kul kaga ni kul kaga wadin banda Usman bin Affan an Sa'id ibn al-Asi samba am ko ti kufla botin mana wakili hijira jir wadan zantara Usman bin Affan garu ya harfo ya gara te ko ni katun mana korba kan go kan baga korba kaga gayi kan korba ni ngiti mana kasha tumpungo ka karwat ka ngin wasike ka tare korba yi charan tano kan fayin kan dunya korba yi kulu annabi alayhi salatu wassalam a wani korba ngano abubakar kilafa ra ya da mono kazalika ngano umar gayi a wani kilafa ra akakto Usman bin Affan kilafa ra korba din Usman bin Affan akwai mana da fokati ne aris da ifono kan tum milhinka da madina kwara akwai to da kilo idula sabai kilo waila sabai da madina kwara da yodin dono Usman koyi zulliyan wa kadhalika da yora hara gun yin wannan qurbani kan da yora hare alwato kan qurbani koyi kan son ke burku kan wanda fansiyan wa kadhalika da yasiyan ini kul morgum qurbani ce cin qurbagun benin gun ganda ini gunde yo manda me mandi qurbani wanda sabo kan Usman bin Affan radiyallahu anhu an korbay fodi ani mu korba karmo matkan de korbay zina goda ya da moni mi yeka hantuma ra hantum zina kan gaga kati mana Muhammad Rasulullah Usman bin Affan radiyallahu anhu korba wadin anadi korbay no kan Usman gayi agtemu mana zarf korbay ze ago Usman se wani tabbata Usman gayi kala alwato kin Usman wi lokacin kin Usman wi radiyallahu anhu qurbadin dare mi yeki diya koyni qurbay woni no kan a tada har manci muso qurbay no kan fayin kan min ya qurbay kul mat kidiya da alwato dini halaka so kufula bora garu ya har ye garu ko ne sham labura garu ya har fo ye garu ko ne abazari wa kadhalika nganda Muawiya gami Muawiya gonon abazar al-Ghifari a wannan ga jawliyan kaga te do kazalika da wazu kaga hatta kate wazai dirra abazarri agoga sandan di wazaira ya da mu kazalika agoga sandan mana yin gantaiga ago haykan Muawiyan karaga ago ira hayakan a gane asahalal almankone sai almano kan imar kafan jandi asahal sai alman mur kafan jandi woni ki wote ane da dai bora nin muradu woni ka wakanci ndi kula masarga agowa zai wudu mate akan dalili agani na kirko subhanahu wa ta'ala gani bore ke yanga wuradin zarfan jandi isa sargir ko subhanahu wa ta'ala fondara mi farhandi da gurzi kan han suduru dalil wani wa gwakar asanni ka goci yan maga borkul kan na zaka gisi har banda kan buraman zakka ka ay buraman sarga yari muno kadalika bora ana zaka gisi har banda kan anin murade sai da zaka gode gisa tino to ku dalil wani na go sun kar burabon wale wa te can da can ninga Muawiya gami halato na kan Muawiya sandan daga Muawiya ne ga ya wanji sauke Muawiya an wasika tare ka samu Usman bin Affan ce ane Usman ce lalle gari ya harfo ne kan garisi katun abazarri a wani wazi ka ga tayarra ce yangai ka ga tayarra haika go wici lalle mu hadino kan sai yankin ya hari an misa kul gara ce san kai Usman bin Affan ane abazarri sam ka kin ganno da Madina alwato ka koyi anha a wani sannai wa kadhalika da hujja ka ga hujjan da Usman bin Affan yankaraga Usman ga yi kufin wadin ga Usman na sai sun kam goro lalle asin nufin da kan gice yan wani dumate man kyar mono aya dinga bunu tabbat mu goro mu ce wani dumate koy ne a tanka goro agogwara dinga kala irin bai kan abazarri borno kan agun ninyi fanta hal manci musu asin nun ninyi muradu matkir ga hawkadi insha Allah wa tkir fura tarzanira irgidi matka kornon dunya don dunya an ay mana dunya talam ya hare ago yadin kaladi asintin gidi labo sintin ka bar mai kinar biriyan sintin kate son ka ne Usman sai ga ba mai no izini ayi mudir madina labora lalle zama ayi gonda hadith tabbatante ka annabi alaihi salatu wassalam
ana alkawal da iga anai sai wato kulke yi kin risintin kicada to son kai fatu borera Uthman bin Affan ana sai to no izini mafatta ko gonna kanin goro ana sa amma mu gurjai alwati ka alwati nimka kizur ne wa Madina musko gor kawyera ko goran da addina hala hayan community wa kadalika shibafum ko kufuniti lokaci ka lokaci nimka ka mu'amalar da ir nga nim rukiye hijrajir waran zantawara tabbat wangari bo su bai kace kisi alwato dirra yari mono kadalika nin sahab dar zanten su bai kace kisi alwato dirra alwato dirra no ubay ibn ka'ab matkal fofo ngi finlanda ini alwato dirra no ubay ibn ka'ab atikisi imam alwaqidi wani fillara جبار بن صخري بن أمية بن خصاء أبو عبد الرحمن الأنصاري بونو كم أكوي بيعة الأكبادو يا مونو كذلك أكوي بدر ونغودو أبركة مو بريكا النبي عليه الصلاة والسلام أجي كاتري دوتيكا النبي كاتري منا خيبر لابورا وما تكسي منا هجرة جير ورا زنتارا حاطب بن أبا بلتعة بن عمرو بن عمير اللخمي banu asdai iwan jinfuna akwai badar wangodo don ngai kanka badar wango banda ngati boradin kan wasika din ka tare fatu makka ga ne konna makka bore ta annabi alaihi salatu wassalam go ka kadabu ar makka bore won arwato din tabbat masjid diada bora o wara kan sin wasika no ali ibn abi talib yanno na hamni in wasika ta o boradin ga ikan no wasika din alwato ki kan no boradin wara ha mai no wasika din kane mu konna makka bore ani tabbat hatib bin ababal ta'a ngona wasiko nogne m konna makka boresi umar bin khattab ce kimi ngono izini ma wi zam munafiqino annabi alayhi salatu wassalam man uzum aw nabma na umar no izini wani ana hatib bin ababal ta'a ana ce ana ce ifo ten go wadi ngoy ani wallahi man chay kunno kadai ay humbur deno man chay fo kunno humbur deno irbore kango makka yaade mono kadalik bora kul kango makka kunda woni din fattanda tabbat bora kunno makka labo kunno wutu siga bare wonno ne humburandi man ci muna fitareno wa kadalika man ci dina zambe mono man ci dina kondarino wa kan ne sammude no ay go ya fici ci mum ya fiti annabi alayhi salatu wassalam bisan dasi wadi banda annabi manandi abarkatum burma bonna nan tira ingati boradin ka annabi alayhi salatu wassalam an wasika tarai lokaco kago ga wasika katare kisan bonko ni bero kin timana al makukis mukukis ngi timana ki bitance bonko no iskandari la bonko ni bero hatib bin ababal ta'a ngi tibora kan sa annabi alayhi salatu wassalam an wasika din do konda hijra jir wala zantara at-tufayl bin al-harith bin abd bin al-muttalib ngamo te kisi halaka so borone mo ko badro ngolo abdullah bin ka'ab bin amr al-mazini abul harith yarmuno kadhalika ansarun al-burawo abarkatu mana bore ken ko badar wongodo nguma atikisi mana hijra jiro waran zantara abdullah ibn maz'un uthman ibn maz'un awan yakfu sina abarkatu burjine ken jinki tubi dal sam tren ken kafi jinara a hijir ko mana habsha yarmuno akwai badar wongodo don ken ka badar wongo banda ngumu tikisi alwatu da iyad bin zuhair بن أبا شداد بن ربيعة بن هلالي أبو سعيد القرشي الفهري نمو كو بدر ونغودو وكذلك ندونغي كان كبدر ونغو بندا نمو تكسي الواتو درا مسعود بن ربيعة ولا مسعود بن الربيع أبو عمرو القارئ نمو كو بدر ونغودو دونغي كان كبدر ونغو بندا نمو تكسي الواتو درا معمر بن أبا سرحي بن ربيعة بن الهلال القرشي أبو سعد الفهرتي إنه محلك كاسو أتكسي الواتو درا أكوي بدر ونغودو أبو أسيد مالك بن ربيعة إنه متكسي الواتو درا باك الفقين شرفو حالا الواتو درا لا تكسي ولا هجراجيري waranza kindita cantara matkan hijrajir wai ta cantara baka alfagin charfo alwato kan mutikisi hijrajir waranza cindifon tara arano wangu berfote kasi ne sawari wango ne wango kan sahaba mun bai kun goni dumati ba sor follan
wongone ma labo banda mon nati amante tondi mo wal fondu foga wal batam balangara wal fadamara wal goru fora wal fakar batamara bala wongone akoy kete te ko mon no sahaba ni wongone te alboray fanfanen kel ziri te ko mon hay kan ke fandi kunda ki ko kubanda kunda no kanga has kabir hal maci musu wongone o tabbata alfage ni cerfo matkan imam alwakili ana ko kita hijira jirwar zantara amma ba ma'ashar ane wongone ko kita hijira jirwar tinta tantara dunguriyan biyarra matkan sai ibn umar agfilla ane lokuto kan sham labo muawin labodin ta muawin da ba sufyan allabodin ta allabodin kul hauza allabo kul tafar gaba dai Uthman bin Affan wani khilafa jirihin kan kirgamra kan muawiya karu nodin labo kiltaradin bo sham labo kiltaramu an galledin kul haw yari mono kadalika galledin kul gwacire sham labo da win da zaman da ne hala to nan kan muawiya agu wangari yanka tarai iyo ko kuru mance wongu jiro ra sori hinka galluber kul kature kadalika ni galluber kayengo mange bumma ko ki wongu jiro ra sori hinka wongone wa hadin ma da wongone take ni mana zamu yi wongone wa wat kuki fatara kala gurbani yamte yar mu kadalika turiyan woni kulkan galle kan go galle di winne te so bayite turiyan wodin ye ko gurbana ngi alcool de lewu ba kan galle go ture amma musu ganji cawandi ko ngon kan go bore cawanda addina igo bore zan kai tarbiyandi ala tilas zan kai ma addina sambu ben wore go ture amma ganda boray igo gi sokon yawono sahabe go go tida igo yadi kala son kay ruman cey ininge sol be fote wongaro kasini abdullah bin sa'ad bin abasarihi lokuto kina farne jayi wa kadhalika da barbari labo feri ifrika labora wa kadhalika da andalus lokuto kin labeni kul feri son kay ruman cey in wongari fo tunandi kasine Constantine bin Hirakal wongon ko no kadalika bonko ni beri fono Hirakal izo arno ifatandinge sojen kan gate barguwala kan alislamai man bai kuma ndukunda waduma ifatandinge harihi yankai kuka ha ikogihi wa kadalika da matkan kirmargu hay kulkan turante soji beri turante bonko turantai in sharmarguna ki ko to hala harihi be kan te mela ababil be reedi ki margu hay kan ko to hal zambar harihi zangugu ki margu te ko bon ime fo sojiya ibnu abdullah ibn abasarhi wa kadhalika nda wangari kan ga bandi abdullah ibn abasarhi ngemo lokuto kina Constantinople feri ina Andalus feri ininge har yerin sambu igo kana harai alwato kan igo kayan wadin gani ko kuma ni manaru manke kunda wani barguwan wani tabbat nge mu banu nge ko kidabi wonnon alwato kan kunda hikan tarfannai sahabai ne harai ya hare mu chafrai ne no ya hare ni nan kan ikanda harihi kan ga hansike beri kalinte ko dabu kadde na kan hayasihim dai adamai jin bayan sai ki gabara akul marganta mu ni murgunu sahabai hinna maga alwato kan abdullahi bin abbas sarhi an boraydun fannai adi wongo matka wongo bagi gada sokai anin ngi kulgayi alwato kini yi gayi ya hare rumance mun ngi yi gayi sokai rumance yi tabbatan ni kan sokai ngi kuban dinge borai igodi kan sahabai ngi hinai alwato kini nge hiye gayi ina handin cino te cini kanga te jingar cini nge wodo nge zamunu kuna yar munu kadalika nge gihinai ya hannaka harikar ka hannaka gano ka hannaka fat sarete mana nge yebon na hare mu abdullahi bin abasarhi ane wangare ta kunne sibaranga kalarama hannaka nafira are yera yar munu ar ma hannaka qur'ana cew wat kul kirko ni to mu boyan ara muskus qur'ana cew mo dir ko filenga borkan cew qur'ana cew ya da mur borkan so bayir ko film so bayir ko filla
imater ko kutan irmo mater ko gane irmate ibada ya wono sahaba hanna kalmubo alwato kan mubo son kai abdullahi bin abbas sarhi ana risala ka tare kisan biya harai wongon ko bero se kan timana Constantine bin Hirakal hala wo funaran diyan garmiti irmu wongo te hahi wo ay mana te ko bonno walil mu ko irmu zumu guragano ka umma na wongo te son kai ikabi sahabe te kinga tinda dama kan ko hiye guraga te ko wonde no ngi bangem terjibi in bo fotunan di kam boraka ro halben na kam borako ci halben ko donnongo na kan sahabe bora du fondai boradin agoga alama te gitab kan harobo ndirgongo te harobo ndirgongo te alwato kan son ke sahabe ko ga bai kan bonigo ngemo tabbatan di kan lalle nge te wonga tare di yar mu ngi yarun dai abdullahi ibn abbas sarhi anato watibon borakul musolon ngemi ye tambu gaba da gigal non ngemi sabat kalim tongelo ini ye tunani gaba da rumance go ke yi ba ya harai kali ka nge hiye ziri yon hiye ga so ke sahaba yin nge hiye hawiga hiye ga hikanga haska baguma amma sahaba hiye si bagumo al-islam hiye si bagumo ko nge hiye hawiga hin kane yi hautarga ya wono isar ka kawo ki jippo ya hare rumance iwon sojera borfollan da ko kan jama kundara hala gege ken fo borfollan kada agbora ni kulzeri ya wono sahabai su bage tesi kadai sahabai hayana rumance humburandi haron mu ay mana handa harmu hautun mana te kora kan agogo su bage hiye sancarga kala to nan kan hayaka kace na kan burguwala gogalala bonde gogalala kala gogi hiye sambu karcarga hiye su bage bagu adam bai su bage halki harora kala to nan kan haro gubo da yi hiyo mu gubo da san karkarga ya da mu kazalika alburai da shara mu go kirwi tabbat yi wangare da burbo kutun sahabe da al-islamai do hari ya da mu kazalika rumance do hari ina da mai zuwi ya kasna al-hari kala to na kace ko handa hane a barkate dai kuri haro kulci dai gaba dai adam mai zubu ko kazalika da kurkan fandara na'am handa hane borai isobai kubu kalato nan kan bondeirin igite ko mana iga hiye sambu ko sancarga kada mai zuma son ku ko gusam harora kindo gubu yar mono kazalika kindo ga ceri adam mai zubu ko ka gusam charbon matkan bondana ani karka tarai kalagi himma na sonde alhari tondi dar kan mi kan haifono ki sambu ka dai cacarga da charbon matkan borbu ko gi himanda handane tabbata wongoni ko kite wongu amma halbat ma ko dungu tabbat sahabai zama nan kan Constantine bin Hirakal bumodi ngubun ka kwaran atabi adikan soje bun soje halci sahabai zama ngum modi ngubu azukubat mana dabore kenga winda sai zurin batmana tabbata wongone bana tare ko kidayri hino gore ira insha Allah matkan wongo ko kibanda wa kadhalika damat kan garu ya harfo ko garu kalim ko kedi mana bora kan goyi banda kan gogi ga kasai kan wanji kana kan timana yazdrida kisra farata ce bon kon bero kan a wanji kin bonno yar mono kadalika amtulla bona ko la bone insha Allah wani hiro gorara ko yi mu mutka buda da kokor mera kan akokor mana kokor merete wani akwai kitin mana hijira jiri waran zacin nufuwan tara bore min ko bai hiro gorara insha Allah nakidu dai kuma da rin jana hasanati ila min ikhlas نكرا تركم يا فرشة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته